Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha. A yau mun zo muku da wani bidiyo wanda na tabbata zai mutukar burge ku kuma ya nishadantar da masu kallo da saurare. Amma kafin mu je da kallon cikakken bidiyon, muna so idan wannan shine karanka na farko da ziyartar wannan tasha, muna so ka danna alamar subscribe. Idan kuma ka riga da ka danna subscribe, muna so ka danna mana alamar liking din wannan bidiyo. Mun gode da kasancewa da ku. Kamar yadda kuka sani, an daɗe ana yaɗa labarai game da nuna yiwuwar soyayya ta aure tsakanin jaruman Kannywood, inda lokaci da dama suna fitar da hotuna wanda zai nuna cewa kamar aure suka yi. To a yau ma mun ci karo da wasu hotuna da wasu bidiyoyi da suka ɗau hankali matuƙa na fitaccen jarumin nan kuma mawaƙi Adam Zango da jaruma Aisha Humaira, wanda da dukkan alamu hotunan sun ɗau hankali matuƙa. To a yanzu za mu sako muku hotunan sanin da bidiyoyin, kana daga ƙarshe mu kawo muku cikakken rahoto kan abin da yake faruwa. Mun gode da sauraron mu.